Limanci da koyi da liman. Da dama masu sallah sukan yi sabani wajen wanda ya fi cancanta ya yi limanci. Alhali wannan lamari ne da malamai sun yi bayaninsa tun da can. Suka ce wanda ya fi kowa cancanta da limanci shi ne wanda ya fi sauran karatun littafin Allah, sannan wanda ya fi su sanin sunnar manzon Allah, sannan wanda ya fi daɗewa da hijira. Idan kuma babu wanda ya fi daɗewa da hijira, to sai wanda ya fi daɗewa wajen tuba daga laifuffuka, sannan sai mafi shekaru, amma fa sai bayan an tabbatar sun daidaita akan abubuwan da suka gabata. Abin da yake nuna haka shine faɗin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya fi mutane karatun Alkur'ani shi zai limance su. Idan sun yi daidai a karatu, to wanda ya fi su sanin sunna. In kuma sun yi daidai a sanin sunna, to wanda ya fi daɗewa da hijira. Idan sun yi daidai a hijira, to wanda ya fi daɗewa a musulunci. Amma idan akwai limami ratibi a masallaci, ko kuma limamin shi ne mai gidan, ko kuma shugaba a wurin mulkinsa, to waɗannan su suka fi cancanta da limanci, saboda faɗin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kada wani mutum ya yi wa wani mutum limanci a wurin ikonsa, kada kuma ya zauna a wurin zamansa a gidansa sai dai da izininsa. Idan ma mun mutum ɗaya ne, to sunna shi ne ya tsaya a damar liman, yana saiti da shi, saboda hadisin nan na ɗan Abbas, Allah yarda da shi, ya ce na yi sallah tare da annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a wani dare sai na tsaya a hagunsa, sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kama kaina ta bayansa ya sanya ni a damansa. Idan mutane biyu ne ko fiye da haka, sai liman ya tsaya a tsakiyarsu, saboda hadisin Jabir da Jabbar, Allah yarda gare su, cewa ɗayansu ya tsaya a daman manzon Allah, ɗayan kuma a hagunsa. Sai Jabir ya ce sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kama hannayenmu ya tura mu baya har sai da ya maida mu bayansa. Amma lamarin yana canzawa idan mata ne, saboda su idan za su yi sallar jam'i, to sunna ne shi liman ɗin ta tsaya a tsakiyar sahun, kada ta shiga gabansu. Kamar yadda mace za ta tsaya bayan namiji idan zai limance ta, haka ma idan za ta yi sallah tare da maza za ta tsaya ne a bayan sahu. Don ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa mafi alherin sahun mata sahun ƙarshe, mafi sharrin sakuwa na farkonsa. Daga cikin matsalolin da malamai suka tabbatar da su shine baya halatta wanda yake gida ya bi liman daga lasifika ko kuma daga rediyo, amma wanda yake wajen masallaci zai iya bin liman idan sahu ya haɗe da wurin da yake, kamar yadda ya halatta a bi liman a saman masallaci ko a ƙasansa. Daga cikin matsalolin da ake yawan tambaya a kansu, akwai maganar mai sallar falilla bi wanda yake nafila, ko kuma mai nafila bi wanda yake falilla, kuma dukka biyun sun halatta. Misali, ya halatta wanda yake sallar isha ya bi wanda yake sallar asham, ko kuma wanda yake asham ya bi wanda yake farilla. Saboda ga Mu'az ɗan Jabal ya kasance yana sallah tare da annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sannan sai ya je wajen mutanensa ya yi musu sallah, wato limanci. Abin da ya dace shi ne mamu ya yi koyi da liman, ya aikata duk abin da liman ya aikata kai tsaye ba tare da wani jinkiri ba, saboda faɗin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kadai an sanya liman ne don a yi koyi da shi. Idan ya yi kabbara, ku ma ku yi kabbara. Idan ya yi ruku'u, ku ma ku yi ruku'u. Idan ya yi sujada, ku ma ku yi sujada. Hakika manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kakkausa harshe akan mai yin riga malam masallaci da faɗinsa, yanzu ɗayanku baya tsoro idan ya ɗaga kansa kafin liman ya ɗago Allah ya mayar da kansa kan jaki, ko kuma ya mayar da kamarsa kamar jaki. Wannan jan kunne bai shafi wanda ya riga liman da mantuwa ba, korum wajibi ne a kansa ya koma ya biyo liman. An shar'arta wa liman ya yi shiru tsakanin kabbarar harama da karatun sallah, saboda yin addu'ar buɗe sallah. Kamar yadda zai yi shiru tsakanin fatiha da sura, mamu ya karanta fatiha a wannan shirin da liman ya yi, hakanan zai yi shiru bayan gama karatun sura kafin ya yi ruku'u. Idan mutum ya yi niyyar rama sallar da ta kubuce masa, to zai bayyana karatu a sallar da ake bayyanawa, ko da kuwa da rana ne zai yi sallar. Misali, kamar wanda sallar asuba ta kubce masa, ya farka da rana daf da azahar zai rama ta, to zai bayyana karatun ne. Kamar yadda zai ɓoye a sallar da ake ɓoyewa, ko da kuwa da daddare ne. Kamar wanda sallar asar ta wuce shi, to zai yi karatun ne a ɓoye idan zai rama ta bayan sallar magariba. Ita kuwa sallar nafila, sunna ne a ɓoye karatu a cikinta, sai dai idan dalili ne ya zo da a bayyana karatu a ciki,
kamar sallar asham da sallar kisfewar rana yana cikin saukin shari'ar musulunci yin rangwame akan yin nafila a zaune amma yana da rabin ladan wanda yayi a tsaye saboda fadin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi idan yayi sallah a tsaye to wannan shi yafi wanda ko yayi sallah a zaune to yana da rabin ladan wanda yayi a tsaye wanda yayi sallah a kwance yana da rabin ladan wanda yayi a zaune amma a sallar farilla baya halatta wanda zai iya yi a tsaye yayi ta a zaune idan mutun yana cikin masu uzuri yayi sallah a zaune to yana da ladan sa cikakke saboda fadin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi idan bawa bayi da lafiya ko yayi tafiya to za a ci gaba da rubuta masa lada irin na wanda yake nan kuma yana da lafiya daga cikin abubuwan da suke faruwa akwai mutane su yi sallah a bayan wanda yake tare da kari wato maras tsarki to wannan sallah bata inganta ba sai dai in ban san da karin ba sai bayan da ya gama sallar to sallar mamun tayi shi kuma liman din zai sake wannan sallar idan mamu ya samu liman a cikin ruku'u to ya samu wannan raka'a saboda fadin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wanda ya riski ruku'u to ya riski raka'a